jigonta. Mai gidan siyasa ta arewa mai maganin bakanta, guguwa mai kada kara da ma'itatuwa don dole su kwanta. Bakaki baban gwamna na Abba Tambuwal kasan jarumta. Sanata sarki amma kai da Sokoto yau ba mai ima. Sama zari tayar dole Aliyu wa maku sarki yamma. Sun gaba siyawa sai mu bai'a da kai ba dan san so ba. Yunkura dan shehu Abba na Tambuwal ga mai hana karya. Ga na sarkin yamma da His Excellency Ahmadu Zakin Fama. Mai gaskiya da halin bajinta, haka kai Allah ya yi ka. Dan bara da jikan Umaru Aliyu wa makogwar zan duniya. Mai gaskiya da halin bajinta, haka kai Allah ya yi ka. Dan bara da jikan Umaru Aliyu wa makogwar zan duniya. Raƙumin dawa ba a hawanka kuma ba a azama kaya. Mai abin faɗa ba ya faɗa, ka faɗa a faɗa, ka faɗa da faɗarka, a faɗa a ce ka faɗa ba faɗa ba ne, faɗar ra'ayi ne. Wallahi dan bara da tarihin siyasar arewacin Najeriya ba zai taɓa cika ba idan babu sunan ka sanata Alu magatakardawa mu kul masunta. Wallahi a hirɗinku duk ku tsaya bakin gaba, ku daina shiga teku domin akwai dorina da kada. Dan bara da jikan Umaru sannu shago, ka bage maza a bakin daga, sun zana ka goge, ka zana sun kasa gogewa madda ya elugai yayi. Bakaki ka zama musu kwangi da karfin jirgi, ƙirar ka sai makeran asali. Yunkura uban Amadu, ka da ke su ka da ke uwayen gidansu, ba dai gaba da gaba ba, billahi wal azimu ko ta bayan ma sai sun ƙara shiri. Aliyu Gadanga Zakin Fama, mai kashi guda na Alhaji Abba Shehu Tambuwal, Gambon Alu da Amadu a kudancin Sokoto. Hausawa suna cewa sabo da maza jari, babu shakka Alhaji Abba Shehu Tambuwal ka faɗa kuma ka cika. Daman shi kyan alƙawari aka ce cikawa shine da taku. Tabbas Baba Alu kana da masoyi. Godiya da jijjina ta musamman ga masoya masu bibiyar wannan shiri namu mai farin jini da muke yi duk sati na Allah, wanda kamfanin dan wasa Movie Sokoto suke shiryawa duk sati na Allah. Sai wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, Gambon Alu da Amadu a kudancin Sokoto, Alhaji Abba Shehu Tambuwal. Ga masu son kallon wannan shiri duk sati na Allah, za ku iya biyar mu ta kafafen sada zumunta wato Facebook, kamar irin su Umar Faruk MBY da kuma Zayyanu Kilisa, sannan da kuma Sharhabilu Garba da kuma Halluru Shehu Tambuwal, da kuma kacokan pejin mu na dan wasa Movie Sokoto, ko kuma a TikTok dan wasa Kabir, ko kuma ko garzaya a YouTube channel din mu na dan wasa Movie Sokoto, ko a Facebook din mu dan wasa Kabir. Kai kuma da gidan gwamnan jiha nan ba wanga jiha mai girma. Amadu na Alu ka nuna ma duniya yau kam ka girma. Daman bai mamaki ba, renon zaki kake dama. Lokacin mulkin baban ka sanata Alu mun shagara. Sannu su ba gwamna Amadu Alu yau sandu da fama. Excellency ka nuna musu ka kai yanzu ba su iya ma. Sun gaba siyawa sai mu bai'a da kai ba dan san so ba. Yunkura dan shehu